yadda ka ba mu amana mun baka hakika dan Musa. Wannan rabul jamili layon ne mai gida maga yakin faskari ya ce an buga tambarin amana da hakikar dan Musa. Yadda ka ba mu amana dan Musa mun baka hakika amma ya fage ban waina ya fi cikin waina dadin ci dama. Sai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gabara bi Musa kwankwasa zini maganin zinan dan Musa balalari. Baba dan Musa shagurin gudun gumbauna je ka gwanki gwabzan karo murincin danga mai gida gashin baki maganin yan banza. Damuna ko makiya zuwan kikin masu gyara kwangirin karfe ka wuce makerar mazga mai gida dutse ka wuce a ci ma tauri. Baba aiko su sun sani kashin baki sai taro cida sai sauraro rugun motsin tsoro kada babban kwaro kila godan turo dage namijin kwaro wuya mai sa horo rudo babban dodo maci karamin dodo ashe kuma jan gwano kuna make tsoro ragon maza sai tsoro ruwa wane kwando rina ƙarshen horo dangarma dan Musa wuce tafi kai komo masaki babban koko ruwan sama ya karfin ka ikon Allah ne. Yadda ka ba mu amana dan Musa mun baka hakika mu ba gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gabara bi Musa kwankwasa zini maganin zidan dan Musa balalari. Masu magani ga baba mai gida ko da kun iya bale sai kun so yau da gobe kadai na kure makaryar boka bangirin karfe ka wuce makerar mazga baba jirgi dauke mutum da yan kaya nai gunguman girya ka wuce maturman danya kasuwa ko da ba so a kai muke kaya baba kwankwansa da kurmushi gajeren kura ka ci kura da binciken da Yadda ka ba mu amana dan Musa mun baka hakika mu ba gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gabara bi Musa kwankwasa zini maganin zidan dan Musa balalari. ce wahala suke guda sai sun sha sun sani yayi kowa ya ja mu sai mun tashi. Baba dan Musa man gyaɗa da baya barci mai gida na duka masa makirgi laushi kyamburan sama dama kiran maza sai da bushi. Baba gwanki sun san karo da kai ba daɗi baba zawa mai kore buri dokar daji yanzu ko ba asara ba gatari ya san dutse. Yadda ka ba mu amana dan Musa mun baka hakika mu ba gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gabara bi Musa kwankwasa zini maganin zidan dan Musa Mu balalari. baya dan mu bari ba mu dan Musa kwasi amana muna jirarren banza tun dare jama'a ke nufin ka kai musu nisa da maje saransu da sassakar su bai kai ka kasa ma dubu je tafiya mu je dan Musa hasada mai sa gangana su girma su tasa yan kasa sun san ka yake kira su fusata ke zuwa hasken al'umma ga Yadda ka ba mu amana dan Musa mun baka hakika mu ba gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gabara bi Musa kwankwasa zini maganin zidan dan Musa Mai balalari. zaki mace abokan gaba dan Musa. Ku gaya musu da zaki mace abokan gaba ya dawo. Kai ga zaki mace abokan gaba yau idan ruwan sama ya sauka ne ima sai ta yara. Ka toho gamci sun san suna ƙaryar tsara. A cikin furzar a kasa taunawa daura. Shiru ko garke na karnuka sun san kura. Jama ko
dan mu ba kai ne mafitar da za ka kawo mana gyara ka zo dan mun san karan farauta sai kura shanye harbin uban da ba sai dai bauna fito dai bango majingina a wurin kowa gari kuki kwa shige shi sai ya zama gawa babara bi ikon kwasi ya kishin talakawa wandan karfe saka ka ba da sakewa ba sha gurgundum gurin cita sai dai tsawa ta barya ko hade ki ba sai bacci ba sun fito sa yaki ya tare sun ja baya na sarki sun nusu jankada da mardarwa faran kwaza mai ratsa zuciyar beban kurma wurin kuzi daga ka fito kawai karshen fama iskar saukar je gare ka kare bishiyoyi kyalkeci mai wawar kura nuna baran mai shishin ku mai zuwa garin wasu yaƙi mun san ƙarya suke suna tsoron dodo Yadda ka ba mu amana dan mu samun baka hakika mu ba. Gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci gaba. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gaba Rabi'u Musa kun kusa tsini maganin tsinan dan Musa wani kare. kai rigo da rigo sai tsawa fito sannu babbar giwa ke tabbago sai bauna muje sannu haske rana aljanna masoyin kowa muje shakuru da gwanki zaki kabu mai dan karfi a dauke karo sai gwanki a dure bari sai tofa jikan salaka zama kure ka jinjina sai shafa kai guda ka taka gamshe kanan fitan kira na rana da maji ko maza sun ki ka karshe irin ka za su yi nema dan sanin mafari shine ke sa kare ke cin alli shiga saka gaba kwando ne kura ba kurari ba wata bakwai makara rani ga uwar zuma dan Musa kin tashi duniya ta biki kuma hasada ga marurun zuci bai wuyar matsewa karfan gaba kam sai gwangwan da kuma je uban su mubara kwankwasi ya ka zama daki mai maganin kasa mai tsauri wani tsuntsu ya da guje maruwa ita gwagwana neman sa mai gida duhu dakin bori kwan shigo ya kwana kushewa kwankwasi ya ka zama jarmai ko kai dai tawagajen zaki gabarin ruwa sai haƙuri in an zubar ba a kwashe ba ta kuma je uban su mubara shekara 100 sai maiki an guli da taibiyar sai gawa kwankwasi ya maiki sai ya shekara 100 ya dawo danye ga karaurawar jirgin sama mai tada hankalin fasinja ta kuma je uban su mubara ogan odilili ce ali ato ga kira odi ya ce dimbulin ku fito mu tafi Yadda ka ba mu amana dan mu samun baka hakika mu ba. Gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci gaba. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gaba Rabi'u Musa kun kusa tsini maganin tsinan dan Musa wani kare. dodo kwankwasa sai kogo ku gaya musu ga dodo kwankwasa sai kogo kwankwasa ne a Kano ko da kudi ko kun so in ka ji ƙarshen ta shafa maka jan baki yaro ko za ka ci goron baje dan ujile ka ji huji ka za ka kai yo bacci da fidan Musa tarkon kasa sai jirgi mahadi kwankwasa mai dogon zamani mahadi kwankwasa zai bayyana dan Musa ya musu da dodo ya musu da dodo bakaki kwankwasa dodo bakaki kwankwasa dodo madugun tafiya mun gagara sai ka Yadda ka ba mu amana dan mu samun baka hakika mu ba. Gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci gaba. Kai ba gwamna ba amma baka fi gwamnati aikin girma. Gaba Rabi'u Musa kun kusa tsini maganin tsinan dan Musa wani wani da kare. kashin gauran giwa isa
sun kare kwata kwala kwangare mugun kadangare sai bango tururuwa mai hanya goma dokokin gaskiya akwai wata baya ka daɗe kai karko kai shekaru irin na dabino dan Musa arna sun yi rantsuwa dodo ya yi rantsuwa amma rantsuwar su ce ka fara muje mu dan Musa daga daura sai madubin hare ya kai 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 wani barki biya cinye 'ya'yansa ya girma daura da madubu dole kwarya ta bu kwarya daga daura sai madubin hare ya kai arna sun yi rantsuwa dodo ya yi rantsuwa amma rantsuwar su ce ka fara mu je mu dan Yadda ta ba wa amana dan Musa mun baka hakika mu ma. Gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma fa ka fi gwamnati aikin girma. Gaba Rabi'u Musa kwankwasa tsiri maganin zinanno dan Musa bai kai. ne ba mu ganin kowa ba mu san kowa ba banda dan Musa duwiya da ji daɗi ka gan fitar hula da hakan muku mai rinsi baba rabi kwankwasa baka kima bakayya icen kasuwa baka samu rewa dan yaya ruwa ka ci bado da kai nuwa saurawa ma dan Musa jikan salakan mun jirya dalkeci in ka sauka sai an wata yaya kaga da sayaki ya fito sun koma kamar ruwa dan Musa jikan sale kai rantsuwa sun yi rantsuwa amma rantsuwar su ce ka fara dan Musa wata kwala kwangare mugun kadangare sai bango tururuwa mai hanya goma kai kokin gaskiya akwai wata baya kada dai kai karko kai shekaru irin na dabino dan Musa akuya mai idan kwada babu kwada ba'a an dade ana neman ki wani muwa mai wuyar kamawa yaro ka kama ka tona asirin uwarka in ka bari ka ci amanar babanka baba ka da ja uban mutum kama ka ruwa tsini maganin tsinan gashin baki maganin Yadda ta ba wa amana dan Musa mun baka hakika mu ma. Gefe gefen waina ya fi cikin waina daɗin ci dama. Kai ba gwamna ba amma fa ka fi gwamnati aikin girma. Gaba Rabi'u Musa kwankwasa tsiri maganin zinanno dan Musa bai kai. ruwan dare ka gama duniya kwankwaso suna gaba kana yin gaba suna maka hasada kwankwasiya a kasar nan tana ci gaba honorable Nasir Sulangaro baba ya ce mu tsaya ba gudu ba guja baya almadakin gini ya faɗi kar mu ja baya abba shine gwamna gun kanawa talakawa dubuti kwamar da Abdul Salam gaskiya daidai abba ke Yusuf gwamnan Kano mai talakawa baba Rabi Sulaiman ya ce kar mu ja baya baba Yusuf Bello suna faɗi kar mu ja baya baba Garban Bicci suna faɗi kar mu ja baya dan gwani ya ce mu tsaya daram kar mu ja baya mai gida Nura Husaini ya ce kar mu ja baya mai gida Nura Husaini maso abba dan baiwa